nisan so zuciya madana ya tafi da ni gani nan da sako na mai nisan so zuciya madana ya tafi da ni gani nan da sako na. Assalamu alaikum masoyata, yau gare ki da babban sako na zo daga zuciyata zuwa take zuciyar. Wani hanzari ba gudu ba, da fatan ka ci abinci ka koshi kafin ka zayyano min wannan babban sakon da ka zo min da shi, ya masoyina. Hakika ke ce macen da murmushin take haska duhun dare, macen da sautin murya take sanya nutsuwa a zuciyar mai sauraro. Kin samar da farin ciki a cikin zuciyata, kin zama mace ɗaya tilo tak, babu kamar ki cikin idanuwana, sannan babu kamar ki cikin duniyata. Ke ce babbar kyautar da a tarihin rayuwata na taɓa samun wadda ba zan taɓa mantawa da ita ba. Hakan ya sa nake miki farin cikin tabbatuwar murmushi a saman fuskarki, tare da kasancewarki cikin farin ciki da walwala, ya mai sona. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da wannan saƙon naka, ya masoyina. In faɗa ma wani abu? Jiya ina tafiya zan je makaranta, kawai sai na tsinci kaina ina maka waƙa. Shin zan iya rera maka ɗan ji irinta? Ni sabo, ni ba zan daina ba, na yi gamo da mu yake shi na mai gane daga batuna, mai saita lamurana.